This is the Flintstones, okay? 3, 2, 1. Bottom. Ba da da da. Ba da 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 da. Ba da. Ba da da da. Ba da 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 da. Ba da. Ba da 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 da. Ba da. Ba da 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 da. Ba da. Ba da da da. Ba da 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 da. Ba ba na na na. Ba na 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 na. Yeah. That was it.